Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Fina-finai guda 10 na musamman wanda suka fita a wannan satin. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kamar yadda kuke ganin wannan sune zafafan fina-finai guda 10 na wannan satin. Kamar yadda muke yin bayani kowane lokaci, yanzu ba mu aje sababbin fina-finan mu a cikin Vidmate. Kai tsaye yanzu duk wasu fina-finan mu muna tura su a Telegram ne. Mai buƙatar kasuwanci da mu ko kuma buƙatar ya rinƙa samun duk wasu sababbin fina-finan mu da zarar sun fita, sai dai ya ɗauka lambar wayar mu sannan ya bibiye mu a cikin Telegram. Ta nan ne kaɗai za ka iya samun duk wani fim da kake buƙata. Waɗanda suke buƙatar samun fina-finai kama daga kan tsofaffi ne, sababbi ne, waɗanda aka daɗe da yi ne ko ba a daɗe da yi ba, to ta nan ne kawai za ku iya samu. Babu wata hanya wacce za ku iya samun bidiyo idan kuna buƙata sama da ta Telegram. Don haka kai tsaye mai buƙata sai ya ɗauka lambar wayar mu sai ya kira mu domin jin ƙarin bayani ko kuma ya yi mana magana a can. Mun gode. Kamar yadda muke faɗi, idan kana buƙatar samun best movies a cikin wannan channel tamu mai albarka, to kar ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai taimaka gurin ka rinƙa samun duk wasu latest movies da zarar sun fita. Sannan za ka yi finding out da zaran bidiyo ya fita ba tare da shan wani wahala ba. Sannan idan kana buƙatar ka samu latest